don me ka zauna? Ni ba zan iya jera kunyar kallon fuskar babanmu ba da rana. Ya kamata mu yi haƙuri har rana ta faɗi. Wala Allah daren zai iya hana gane abin da muka aikata da rana. Don kada mu garan babanmu a ɓace akan san da yake wa ɗansa. Kuma kar ubanmu ya ga fuskokinmu ya gane mu makaryata ne. Baƙi ciki zai lullube shi. Kai ma fa ka ce wani abu. Domin a gaskiya mawuyacin abu ne mu fuskanci babanmu a haka. Kuma ku tuna cewa bai kamata a ce mu tafi da rigar na haka gun babanmu ba, domin kun san zai iya tambayar mu ya aka yi kura ta cinye Yusuf amma rigarsa ba jini. Ka damu, da izinin ubangiji za su dawo. Yana daga cikin ɗabi'un dawowarsu kafin rana ta faɗi, amma yau sai naga sun jinkirta. Ba shakka jin daɗin wasan da suke yi da Yusuf shi isa ba su dawo da wuri ba. Ga 'yan uwan nawa. Yahuza, ina Yusuf, a ina yake? Yusuf. Ku tsaya da kukan nan, Yahuza, Shagun. Kuna ji ina yi muku magana? Kun shiru mana. Wallahi azaba ta tabbata ga dukkan mu in dai har wani mummuna abu ya samu babanmu. Baba, ga ruwa ku yayyafa masa. Ya su mani.
ka yi haƙuri ya annabin Allah. Na so ya annabin Allah. Me ya faru? Ina Yusuf? Me ya faru? Me ya samu? Me isa ba kwacewa komai? Mun rantse da Allah, bakin ciki da ya same mu kamar yadda ya samu baban mu. Ku faɗi abin da ya faru mana. Cin zancen mu zai sa zuciya ta razana. Ya samu iya faɗa wannan magana, ya samu iya faɗinta. Ita zuciyar za ta iya jura hakurin duk wani labari da za a bata. Wace irin masifar ce ta samu ɗana Yusuf? Ni da 'yan uwana ba mu san ta inda za mu ba da labarin ba, saboda lokacin da abin ya same shi ba gurin duk Mu muna can muna wasan guje-guje. Mun bar Yusuf wasu lokuta kaɗan. A yayin da muka yi nesa da shi, sai ya kasance tsakaninmu da shi kamar tafiyar rawar rana. Muna can muna ta wasanninmu, shi kuma yana can gurin kayayyakinmu. A yayin da muka koma gurin da Yusuf yake, me za mu gani? Wai sai muka ga bangaren idanunsa. Guzurinmu kawai muka samu sai rigarsa, amma Yusuf baya nan. Sai muka ga alamar jini a rigarsa. Yusuf masoyina, Yusuf masoyina, masoyina. Me yasa makiyana suka yi wa ɗana Yusuf haka? Ba su bar ni na yi masa wanka ba, ko in sa masa likafani da hannuna, ko kuma in birne shi, ko in masa alamar da zai ringa tuna shi. Mun yi kokari gun neman sa, kuma ba mu same shi ba, sai rigarsa kura ta cinye shi. Wannan shi ne gaskiyar abin da muka gani. Wannan ita ce rigar masoyi na Yusuf. Wannan wani irin hatsari ne, wani irin hatsari ne ya same shi. Babanmu, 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 Wannan irin laifi ne ka ta haka? Ta yaya zan iya da 'yar uwata Rahil ta bani amanar 'ya'yanta biyu? Ta kal'anci kurayen da suka cinye Yusuf da kuma wutar da suka kunna a zuciyata. Wannan ita ce rigar da ɗana Yusuf ya saka, kuma ita ce a jikinsa lokacin da kura ta cinye shi. ita ce. Al'amarin wannan kura da ban mamaki yake, wato ta cinye shi ba tare da ta kekketa rigarsa ba mummunan abin da ya same shi daga kuraye. Dalili kuwa wannan rigar tasa. Yahuza, idan da gaske kura ce ta cinye shi, me yasa rigar bata yakkece ba? Me yasa rigar ta kubuta? A'a, ba wani mummunan abin da ya same shi daga kuraye. Dalili kuwa
abin ne yasa nake ne wannan tunani, wannan rigar su me yasa ba ta yaki ba? Idan da gaske kura ce ta cinye shi, me yasa rigar ba ta ce ba? Me yasa rigar ta kubuta? mu wallahi ba mu san wannan al'amari ba. A'a, kuma fa haka ne fa. To ya aka rigar ta kubuta? Mu ma kan ban fahimta ba sai yanzu mu muka ga haka. Muka fahimci haka. Gaskiya. Ko kuka san abin da kuka yi? Maman mu ba mu san komai ba akan wannan al'amarin. Kai, wannan abu daban al'ajabi yake. Ni ban san abin da ya faru ba, amma duk wani abin da kuka aikata wa ɗana, zuciyarku ce ta ayyana muku, kuma idanuwanku suka zayyana muku, sai kuka aikata abin da kuka aikata, kuma shaidan ya zama muku jagora. Mu ma fa kaman ku yake, ba mu san hakikanin abin da ya faru ba. Ba wanda zai iya bada labarin abin da ya wakana. Kamar yadda kuke kiyaye kawunan ku ba. Ku fita a cikin daren nan ku je ku nemo mana Yusuf. Mama mu fa mun neme shi, mun bincika ta ko ina. To a ina za mu same shi? Ina ne za mu same shi? Mun duba ko ina ba mu same shi ba. Dawo mana da shi cikin daren nan. Mu tafinku, mu je mu binciki Yusuf, ko zai yi mu same shi. Shin ba kwa duban abin da hannayenku suka aikata ya ku 'yan Isra'ila? To ai wannan laifin ku ne. Da mun kashe Yusuf, mun zo da gawarsa da duk wannan abu bai faru ba. Yo to ai ba mu makara ba. Sai mu koma kawai mu je mu kashe shi. Hakika dana ya kuskure da farko kuka aikata abin da kuke so ku aikata, amma ni yanzu ba zan tona asirin kowa ba. Ba komai fa, ba komai kai shirinka. Amma ka gaya mana abin da za mu aikata. Ba ganin babanmu ya kasa jurewa? Da farko ku kawar da kanku daga kashe Yusuf, sannan kuma ku je ku ci gaba da dabarun ƙarshe-ƙarshen ku har babanmu ya gaskata ku. Amincin Allah ya tabbata ga Yusuf annabin Allah. Aminci ya tabbata ga magajin annabin Allah Nuhu. Aminci ya tabbata ga magajin annabi Ibrahim badadin Allah. Amincin Allah ya tabbata ga magajin annabi Adam. Aminci ya tabbata ga magajin annabi Nuhu. Amincin Allah ya tabbata ga magajin annabi Ibrahim badadin Allah. Amincin Allah ya tabbata ga magajin annabi Adam. Aminci ya tabbata ga magajin annabi Ishaq. Amincin Allah ya tabbata ga magajin annabi Nuhu. Amincin Allah ya tabbata ga magajin annabi Ibrahim badadin Allah. Aminci ya tabbata ga magajin annabawan Allah Ishaq da Yaqub. Amincin Allah ya tabbata ga magajin annabi Adam. Amincin Allah ya tabbata ga magajin annabi Nuhu. Amincin Allah ya tabbata ga magajin annabi Ibrahim badadin Allah. Amincin Allah ya tabbata ga magajin annabawan Allah Ishaq da Yaqub. Amincin Allah ya tabbata ga Yusuf mai gaskiya. Aminci ya tabbata a gare ka, kai waye? Ina ɗaya daga cikin masu kawo sako daga Allah. Ni an umarce ni in ringa zama tare da kai domin na ringa ɗebe maka cewa. ‘Yan uwana ne suka jefa ni cikin wannan rijiya, suka yi tafiyarsu kuma suka dake ni. Suka yi min rauni a jikina. Raunin da suka jima zai warke nan take da izinin Allah.
raunin da ke cikin zuciyata zai zama babu. Tabbas 'ya'yan babana ne suka zalunce ni. Shin kana so a yi musu uku? A'a, 'yan uwana ne, ubanmu ɗaya. Amma kiyayyar da suke nuna min ta yi tsanani a kaina. Ba ka gani ne su ne suka nuna min. Hakika sun tsananta kiyayya a gare ka saboda hasada, har suka bakanta zuciyarka da zuciyar babanka. Sakamakon abin da 'ya'yan bani Isra'ila suke aikatawa, za a aiko musu manzanni a cikinsu. Za su kashe mafi yawa daga cikin manzanninsu. Don haka manzannin ba za su yi musu fata na gari ba sakamakon sharrin da suke aikatawa. Ni na damu da 'yan uwana, dole ne su tuba su koma ga Allah. Za su tuba akan zunubansu, amma ba nan kusa ba. Kai sai ka zama shugaba a gare su, sannan kuma za ka zama musu mai gargadi a ƙarshen al'amarin. Kar ka bar ni kaɗai a nan. Ni na jin tsoro zai lullube ni a cikin wannan rijiya. Ya kamata ka abokanci haƙuri da juriya. Kar ka manta, ba za ka samu matsayi ba ko ɗaukaka sai an jefa ka cikin wannan ramin. Babana ya yi min albishir da annabci da manzanci. Yaushe ne lokacin alkawarin zai zo? Wannan wajen a zahirance rami ne, amma baɗalinsa rahama ne daga Allah. Lokacin tabbatar alkawarinka ba shi da nisa. Ubangiji Allah ya halicce ka ne don ka zama annabi kan kujerar mulkin sarauta, ba bawa ba. Yusuf, ka sani Allah ya halicce ka kuma ya zaɓe ka don ka zama sarki ne kuma annabi. Ina kake ya kai mai kawo sako daga Allah? Ina ka tafi? Na san ba abin da ya samu ɗana Yusuf. Wace irin masifa ce ta kasance masa? Ni ba san komai ba. Azaba ta tabbata gare mu. Ai mu munafukan cikin musanannu ne, ya ku 'ya'yan Isra'ila. Makirci da kaidi duk yana cikin mu. Ka buɗe mana kofa ya baba. Baba, da abin da muka gaya maka baka gaskata mu ba, duk da haka mun rantse maka da Allah ya tsarkakakkun mutane. Mun gaya maka hakikanin al'amarin. Kyakkyawan haƙuri. Allah shine mafi sanin abin da kake siffantawa, kuma Ubangiji Allah shine mai taimako na akan wannan al'amari. Daga yau ba zan sake buɗe muku kofa ba har sai wani bayani ya sauko akan ɗana.
a gaskiya ni ba zan iya jurar abin da babanmu ya dora a kanmu ba. Ni yanzu zan je in ceto Yusuf in dawo da shi gurin babanmu. Dawo da Yusuf gida la'anta ne gare mu, da gaskanci da tonan asirinmu da kuma wulakanta kanmu. Ni ba zan fasa abin da ne niyya ba, kuma ba ku da ikon da za ku iya dakatar da ni. Ku kuna so ne ku kashe babanmu, to sai ku fara kashe ni a maimakonsa. Shugaba Yakub! Ina babanku? Me kuke so kuma? Mu ne mutanen garin Kana'an, ba 'ya'yanka ba ne. Ni ne Yakim, ka buɗe mana ƙofa. Amincin Allah ya tabbata a gare ka da tijo. Mu mun zo kanka ne da mu taimake ka. Dukkan manan da ka gan mu, za mu taimake ka. Har yanzu ni ban sani ba ko yana da rai ko ba shi da rai. Amma 'yan uwansa sun ce kura ta cinye shi. Wannan ba gaskiya ba ne. Amma duk da haka ba san halin da yake ciki ba. Kar ka damu, mu za mu iya bin sako-sako a cikin sahara mu nemo maka shi da yadda ubangiji. Ku yi haƙuri mana gari ya waye. Zuwa neman sa da rana ai zai fi sauƙi. A'a, kar a bari sai zuwa gobe. In yanzu a tafi yafi. Mu ma ai mun bincika ko ina fa. Ya kama mu sake komawa mu duba sako-sako. Ai mu ma din mun duba sako-sakon. Amma ba mu ga alamarsa ba. Zare mu sake komawa, mu yi ta bincikawa. Ya kamata kuma ku sake taimakawa wurin nemo dan uwanku. Ba komai. Am iya bincikarsa in har za ku iya komawa. Ki ɗauko min mayafina. Karamar hanyar nan ita za mu fara bi. Mu ma za mu bi bayan ku. Ku yi haƙuri, ku zauna a gida ku jira mu. Yanzu me zai faru? Inda har suka samu Yusuf, in ya dawo gun babanmu hankalinsa zai kwanta sai ya dawo cikin hayyacinsa. Idan kuma muka je muka dawo da Yusuf gurin babanmu sai hankalinsa ya kwanta sai ya yalwata mana kuma ya mana afuwa da gafara. To me zaka ce akan wanda zai gaji mahaifinmu? Ga san da yake masa da tausayi, mu kuma ya za a iya so mu ya tausaya mana? Wannan magana tawa ba gaskiya bace? Babanmu Yakub ba zai yarda da mu ba har abada. Wannan dai abu ne na lokaci. Idan lokaci ya ja sai mun tada Yusuf, mu kuma sai ya rike mu da hannu bibbiyu. Me za ku iya cewa idan ya samu Yusuf a cikin daren nan? Ba za su iya aikata komi ba. Ko ka manta yadda muka kai shi guraje mai nisa kuma muka sa shi a cikin rijiya? Kai ku bar wannan zancen na ku fa, gwara mu je mu iski mutane.
Yusuf! Yusuf! Baba ga sunan sun dawo. Aminci ya tabbata ga annabin Allah. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Hakika mun sake bincikawa, mun bincika dutse bayan dutse, jigawa bayan jigawa, ba mu samu nasara a kansa ba. Yusuf! Har mun kusa da iyaka da rijiyar nan mara daɗin ɗanɗano, amma za mu sake komawa. Hakika muna son mu iso gare shi. Ku je ku huta tukuna. Ni ma tare za mu koma da ku. Babu shakka yau za su samu Yusuf, ko kuma mu nuna musu shi. Ba za su taɓa riskarsa ba ne, saboda za mu dinga lura da duk inda suka bi. Aminci ya tabbata ga magajin Adam.
Aminci ya tabbata ga magajin Nuhu. Aminci ya tabbata ga magajin Annabi Ibrahim badadin Allah. Ina ka tafiya abokina, na kasa yin barci saboda tsananin tsoro. Bai kamaci Yusuf ya sanya wa zuciyarsa wasu wasi da tsoro da wahala ba. Shin zai yi Yusuf ya zauna a cikin wannan rijiya ba tare da tsoro da kunci ba? Yusuf kamar ƙwayar gero ne, wadda ba za ta fito ba, kuma ba za ta tabbata haka ba. Har sai ta fitar da zanganniyarta a doron ƙasa, tana mai tasowa. Shin kana nufin wata rana zan fito daga wannan rijiya? Nan ba da daɗewa ba. Hakika na zo gunka ne don in yi maka bishara akan haka. Babana yana cewa duniya gida ce ga mumini kamar rijiya mai duhu. Wannan al'amarin abu ne mai sauƙi a gare ka Yusuf, ko kana cikin rijiya ko ko baka cikinta. Ni ina ƙaunar in ga babana. Hakika idan ka fita daga cikin rijiyar nan, babanka Yakub ba zai haɗu da kai ba. Masoyinka wanda ya kasance shi kaɗai, shi zai tafi da kai. Allah sarki babana abin tausayi, yaya zai kasance? Babanka Yakub zai kasance kamar mai ƙaramin shekaru, zai zama kamar saurayin da ya rasa masoyinsa. Je kun bincike wancan bishiyar mai rijiya wata ɗanɗanar ruwanta ba shi da daɗi. Babu mutumin da zai je da abin kiwon sagunta saboda ruwanta ba shi da daɗi, amma duk da haka mu je. Karfa su doshi wajen rijiyar. Yusuf, kana so ka yi barci ne? Tun jiya nake so na yi bacci, amma ya gagare ni, shi yasa nake yawan hamma. Allah shi kaɗai ne abu kaɗaitawa, shi ne yake kula da sha'anin bayansa. Babu wanda ya isa ya shiga cikin lamarin Allah da halittarsa. Kwanta kai barci Yusuf a nitse. Mun binciki kowane waje, me yasa ba za mu binciki cikin rijiyar nan ba? Ko Allah ya fada ciki yana barci? Yusuf! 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 Rijiyar tana da zurfi sosai, ka tattabaru suna fitowa daga ciki. Hakika Ubangiji Allah shi kaɗai ne abin kaɗaitawa. Ya ƙaddara maka wani abu ne Yusuf, ba zai yiwu ka farka daga barcinka ba, saboda ba za ka koma wajen babanka Annabi Yaqub ba.
gode wa Allah da ba su same shi ba. Me ya sami Yusuf ne? Me yasa bai ba su amsa ba? Kuna tsaye, ku je ku duba ko wani abu ya same shi. Yusuf! Yusuf! Me yasa kuka tsaya akan laifin da kuka aikata? Laifinmu dai. Wallahi za ku gane kuran ku inda muka koma gida. Kai wai kana tunanin har za ka koma gida? Ni wannan san bai dame ni ba. Kamar yadda kuka kashe dan uwanku karami, haka kuke so ku kashe dan uwanku babba. Ƙarshe kuma sai jinin babanku. Kai sai ka ringa magana kamar ba tare muka yi tarayya muka aikata wannan laifin ba. Ba kai bane ka bada shawarar mu kauda Yusuf daga gaban babansa ba? Yusuf! Yusuf! Yusuf yana nan raye, bai gushe ba. Mun jiyo muryarsa a can ƙasa. Yusuf! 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 Lawi, kai ne? Yusuf ni ne. Me yasa baka amsa wa mutanen nan guda biyu ba? Na kasance ina bacci ne. Me kake yi yanzu? Na kasance ina zaune a kan dutse. Babu abin da ya cutar da kai? Ka kasance kana cikin ƙoshin lafiya? Ina cikin ƙoshin lafiya amma ina jin yunwa kaɗan. Ka riƙe wannan Yusuf, abinci ne a ciki. Ka bani labari yaya babana yake? Baya cikin ƙoshin lafiya. Ya miƙa wa Allah al'amarinsa, amma shi baya cikin hayyacinsa. Zan roƙi Allah ya sa min haƙuri a cikin zuciyata. Ta yaya zan iya haƙuri da halin da babana yake ciki? Tunda nake ban taɓa rabuwa da babana ba tsawon irin wannan lokacin. Allah ya kiyaye ka annabin Allah Yaqub. Mun bincika duk inda ya kamata mu bincika amma ba mu ga alamarsa ba. Baya cikin garin Kan'an da kewayenta. In ba haka ba, da mun same shi. Ina mai roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Tabbas kun fita saboda Yusuf kuma kun sha wahala. Ku taya ni da addu'a Allah ya dawo min da ɗana Yusuf. Ga sunan dukkansu suna zuwa, amma Yusuf bai dawo ba.
in Allah ya so ya yarda zai dawo gare mu. Ya kamata mu ɗauki juriyar haƙuri kuma mu jira ikon Allah. Ya Ubangiji Allah, ka kawar da masifar da annabin Allah Yaƙub yake ciki. Don shi ba zai iya zama ba tare da Yusuf ba.